ka samu. A yanzu ADC zamu Ko barkashi gana mamutu. a'a ba za a yi ba da A yayin da al'ummar duniya ke gabatar da shagulgulan babbar sallah a wannan shekara, akan yasa halastaccen ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara a inuwar jam'iyyar ADC barista Mahadi Aliyu Muhammad Gusau ke yi wa al'ummar musulmi na jihar Zamfara da Najeriya da ma duniya baki ɗaya murnar barka da sallah, musamman shugabannin jam'iyyar ADC ta jihar Zamfara da na ƙananan hukumomi da kuma shugabannin jam'iyyar ADC na mazaɓu 147 da ke faɗin jihar ta Zamfara, duk a ƙarƙashin jagorancin Shehu Mai Shanu Guluba, matashin dattijo. Da fatan an yi bukukuwan sallah lafiya, Allah kuma ya maimaita mana, amin. Haka zalika barista Mahadi Aliyu Gusau yana yi wa mahajjatan jihar Zamfara da na Najeriya da ma duniya baki ɗaya murnan gudanar da aikin hajjin bana, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya ya kuma dawo mana da ku gida lafiya. Dan takarar gwamnan na jihar Zamfara na jam'iyyar ADC barista Mahadi Aliyu Muhammad Gusau yana amfani da wannan damar wajen barin addu'a ga al'ummar musulmai, musamman a wannan lokacin da muke ciki, da niyyar Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Ya ku al'ummar jihar Zamfara, mu sani fa ba mu da wata ƙasa kamar ƙasar mu Najeriya, haka kuma ba mu da wata jiha kamar jihar mu ta Zamfara. Dole ne sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen wanzar da zaman lafiya. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a jihar mu ta Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Wannan saƙon barka da sallah ne daga halastaccen ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara a inuwar jam'iyyar ADC wato barista Mahadi Aliyu Muhammad Gusau ta hannun Comrade Anas Haidara durumbun sabon garin ƙauren na moda, kuma mai magana da yawun jam'iyyar ADC reshen jihar Zamfara. Mata ku fito mu